There is a platform that. Akwai wannan platform din support committee. So we engage them. That is why I said 1,000. So we have a lot of people that we can engage. So we can everybody. You understand? So we have enough. And we have like 1,000. We also need t-shirts. They will use t-shirt and black. Either black skirt or black trouser or jean, blue or black. Oh. So we asked, we need Tamboya, she Senator there, so how is it going to be? Because since he is here as our guide, so each of them is snacks, that means mineral, that means ruwa, that means abinci, so da za su fara aiki ranar kamar wanda ke nan ba ya kai Tuesday da za a tashi aiki. Za a yi abinci wata kila akwai bakin da za su kwana, washe gari za su tafi. Za a yi baki wanda akwai manyan wanda za su zama very busy. Daga ran wanda din har sai ya tafi, shi ma za a yi feeding din su. Ko ba haka ba ne? To ba mu gama aiki ba gaskiya don aikin babban aiki ne. So we have to know. Amma before the end of today, kamar yau zuwa 12, za mu zona, za mu san biyan da za a ba su, kuma nawa ne za a kai. Shi ne magana. And finally, we have the medical team. So on our own part, the medical team, kusan a taro haka, wani zai zo da ulcer, kamar as wasu na ulcer, he fall to taga, and now we find him right. Woman leader. Please, 1 house. 1 house. Okay, I hear you. Any antacid no ulcer haka, sannan za mu samu normal pain reliever, kamar Panadol, ba za mu siya manya-manya ba, because most of these manyan pain killers suna ƙara ulcer ma. Wasu su cause arthritis and other things a jiki. Kamar ibuprofen muna kiran shi 19 ne ko ciwo tara. Ciwo tara. So all this suna cause kidney problem. Then you go and buy them. Shi ciwo tara? So the only pain killer we buy is just paracetamol, but we need antacid. To. Za mu siya Mutum kana ciwo in ka sha na da. Okay. Zafi ba. Za mu samu da ɗan first aid box haka. Sannan da su BP apparatus in and also get glucometer, because when he says he might be diabetic without knowing, maybe the ciwon sugar bai sani ba. Da goro. So this will help us. Sannan kuma we try to get ambulance. Yes. So I wouldn't akwai stranger akwai komi. So this is what Da goro. Muna cin goro. Mary. Goro, please let me use this. Appetizer for me. Okay. There are a lot of habits muna yi da ba yi da kyau. Goro na da perfect. Kai shekaru na da me kake needing goro? You need rest. Stress ba kyau. Stress by you need to practice healthy living. So masu cin goro irin please Yes, sir. You need to stop taking. Ki kawo goro, a kawo goro fa. Yawwa shine kawai. Okay. Okay, sorry, sir. You are in front now. You should be the one to control the house. Chairman, like kana da tambaya ba? This person has a question. Okay, the medical. How do people discuss? How do you complete So transportation from local government. Yeah, we sat yesterday with the local government chairman, the secretary, and some logistics that the chairman
formed a committee. The state Labour Party chairman he formed a committee. So we sat yesterday about how we can convey people from local government to Damaturu. Then we have 17 supervisors that za ba su kudin mota na kowane local government. Amma kama ba su kudin mota za mu sani mutane nawa ne daga local government suke zuwa. Motoci nawa ne suke zuwa daga local government. Sannan za mu ba supervisor kudin local government dan allowance za a ba su. Sannan in suka zo we will make sure that motocin nan da suka ce ya kai 5 sun zo. Mutanen da suka ce a kowane mota mutane 18 ne sun kai da allowance ɗinsu sannan mu ɗauki kuɗi mu bayar. Idan daga local government an shiga mota in za a kai kuɗi a local government ne ba za a bada kuɗi da kai da aka shiga mota ba. Sai sun kamo hanya sun zo da masu kokar zarma ya ne kuɗin mota sai a karar su. Da kowane local government aka ake yi. So idan an fara shiri za a yi contacting local government a san yaya ne shirin motoci daga wurin su ne a san mutane nawa za su zo sannan sai we communicate. Thank you.